Sarina. Kai, saki so ba za ki biya mu ba. Ni da gidan mijin da zan aura sai na kira na nema izini. Kawai ni ba abinda nake nufi. In kin kira ni kin ga I'll just go and pick you. Kin gane? I just don't want you to suffer. You are my wife to be, ko? Ba sai kin yi wahala ba, kin gane? You know I love you. Fara mun kare. Ni kariya. Yes. Na rantse da Allah wallahi ban taɓa miki kariya. Akwai wani abu da kake yi? Ni waye miki? Okay, fine. Okay. Na hada sadakin mu. Wallahi shine kawai. Okay. Bayan hada sadakin mu kuma. Okay, what's this? Oh, wait. Kin gani? Wannan wallahi nake ta cewa na waye wannan. To ban san me shi ba ni ban san ma waye kawo ba. Baby. Baby, na rantsi da Allah yanzu ta shigo. Yanzu nan na shigo. Wallahi ban ma je ɗakin shi ba, iyakaci na kitchen. Shugaban kenan gaskiya ne. Iyakanta kitchen. Ga kayan ki yayi kyau. Dinkin ki yayi kyau. Ruwa ne. Ba ruwan wannan. Ruwa. Sweetheart, wallahi ta jike ne, shi nace ta canza. Sweetheart. Sumayya. See. Sumayya. Baby, see, try and understand. Babban kawata da mijin da zan aura inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallahi ba abin da ya shiga tsakanin ko? No, I love you. Wallahi ka cuce ni, na rantsi da Allah, Ni bane shedan ne, ai abin nan ruwa ne. Ba wallahi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sweetheart, wallahi ba abin da ya faru. Kai, namiji, kai. Me to ni yanzu zaki hada ni tsakanin maza me ni me nayi? Yanzu ta shigo tana ce min wai saurayin ta. Kawata babban kawana da mijin da za a aura sura sati biyu. To, kin ga mu wanda ya ce muke ba mu da problem amma tana da problem da saurayin ta. Tana ta zagin shi ta ce wannan shi ne nace ka mu dai ko sweetheart mu muna da problem. Ba mu da shi. Haka ne. Ba mu da shi. Shi sa na zo na iske gidan ba kowa. Da babban kawata ni zaka ci amana? Ni? Ba mu yi komai ba. Ba mu fara komai, ba mu yi komai ba amin. Wallahi ba mu yi ba. Wallahi sweetheart na rantse miki da Allah ba abin da ya faru. Kin gane? Ni tana ta magana saurayinta. Baya kula da ita, baya soyayyan su ba kamar namu ba. You know yanda su suna da problem. Na ce ni da sweetheart dina ba abin da ya shiga tsakanin mu, ba abin da ba problem. Ta yi sauri ma ta sa kayan ta. Ni zan je kore ta ma. Ko? Amma tun da kawar ki ce bari mu bi ta hankali ko ya. Kin duba. You know I love you. Wallahi duk duniya ba wanda nake so kaman ki. Wallahi. Kuma me zan yi da ita? Tana nan kamar rakumi in je yi kina na Allah ya halice ki yanda nake so. Hawa ni in je yi mai da wannan ni ta bar mana gidanmu ma. Wallahi. Kar kuma ta ce kin wulakanta ta. Can mu wallahi, can mu.